mai girma Sadio Dankano zai karbi takardar sa wanda wannan shugaban gudanar da zabe ya amince ya yadda ya sa hannu zai bashi shedar ya gamsa zabe shi yanzu mai girma Sadio Dankano ya karbi shedar sa saboda haka daidai wannan gaba zan gayyaci tsohon malamin makaranta tsohon shugaban makaranta tsohon sakataren ilimi tsohon babban sakatare babban baturen ilimi na shiya shiya babban sakatare a ofishin tsohon gwamna na soja nan takarar gwamnan jihar Kano gwamnan jihar Kano zababbe karo na ɗaya karo na biyu nan takarar shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ministan tarayyar Najeriya zababban sanata mai wakilta Kano ta tsakiya dan majalisar sarkin Kano Alhaji Ado Bayero a yau zababban sanata mai wakilta Kano ta tsakiya Dr. Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya gabatar da jawabinsa mai girma Sadaunan Kano bismillah الله أكبر الله أكبر الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد الحمد لله الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه mai girma dan takararmu na gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf mai girma dan majalisar jiha mai ci mai fitar kalamar hukumar jigawa tsofaffi ‘yan majalisa na tarayya da na jiha da suka samu halartar wannan taro mai girma shugaban jam’iyya na Kano ta tsakiya da ‘yan majalisarsa masu girma shugabannin jam’iyya na ƙananan hukumomi ɗaya har 15 mai girma shugaban majalis shura na jihar Kano kuma darakta general na campaign na Kano ta tsakiya
da sauran shugabanni na garanan hukumomi na majalis shura na jihar Kano, yan uwana da yan jam'iyyar NNPP. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ba mu ikon halartar wannan taro mai tarihi. Ina kuma sanar da ku gaisuwa ta musamman daga wajen dan uwana, abokina, abokin tafiya Dr. Rabi Musa Kwanko. Ya sanar da ni a safiyar nan cewa saboda hidimomi na ƙara gina wannan jam'iyya a fadin tarayyar Najeriya, ya so ya halarci wannan taro da kansa, domin in ma bai je kowace shiya ba ta Kano, ta Kudu ko ta Arewa, ya san cewar sardaunan Kano aminansa ɗan uwansa yana tare da shi, kuma yana mana fatan alheri. Na biyu, ina miƙa godiyata ta musamman ga dukkanin shugabannin jam'iyya na jiha da na shiyar Kano ta tsakiya da na ƙananan hukumomi, saboda goyon baya da amincewa da suka yi na kasancewa ta ɗan takara na majalisar dattijai na tarayyar Najeriya a ƙarƙashin wannan jam'iyya tamu ta NNPP. Muna kuma godiya ga baki ɗaya da delegates, wakilai da aka zaɓa, waɗanda suke dandazo a nan suka tabbatar da wannan zaɓe, da ma waɗanda suka zo saboda ƙauna da soyayya da goyon baya da fatan alheri. Su ma muna godiya a gare su ta musamman saboda wannan ɗawainiya da suka yi, da wannan goyon baya da suka yi, da wannan ƙuri'a da suka bayar ga baki ɗayansu 100% na cewa sun amince ni ɗin nan Ibrahim Shekaru in tsaya takara na Kano ta tsakiya a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023. Ina godiya a gare ku, muna kuma ƙara fatan Allah ya fi mu shaidawa, Allah kuma ya ba mu nasara. Ina godiya da shi ɗan takararmu na goma da sauran ɗan takarkarmu waɗanda suka ziyarci wannan taro, domin su ma su taya mu shaidawa kuma su ba da haɗin kansu da goyon bayansu. Wannan an sa ɗamba na yaƙin neman zaɓe na dukkanin kujeru da aka tsayar a wannan jam'iyya. Zaɓen nan sun zaɓe ba su karɓa, waɗanda suke da shi su sake lalubo shi su adana shi. Mu da ku matasa muna da iyaye dattawa a gida, tun yanzu a tunasar da su ina katin zaɓensu na hukumar zaɓe, a samu a tabbatar suna da shi an adana musu, domin abin da zai ba mu nasara tare da ikon Allah subhanahu wa ta'ala shi ne dandazon ƙuri'ar da za a jefa ranar zaɓe. Kada mu je mu kwanta mu ruɗu da yawanmu, mu mun san alhamdulillah in dai ɗaya da ɗaya ne da gayyar masu jefa ƙuri'a za mu yi shal a jihar Kano. Dama abubuwa biyu manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi
duk abin da kake nema a rayuwa abubuwa biyu take. Na farko ka nemi wannan abu, ka jajirce, ka tsaya tsayin daka kai aiki. Na biyu ka jajirce, ka tsaya kai addu'a ba ji ba gani. In ka tsawo ɗaya ka bar ɗaya ba inda za ka. Don haka gabar aikin da za ku yi da mu shi ne mu yi kallon wannan jam'iyya. Ina tunatar da ku cewar mu ne za mu shiga lungu da saƙo, musamman ‘yan uwanmu matasa masu albarka. A tunatar da mutane kuma a yi tallan wannan alama ta wannan jam'iyya. Me ce ce alamar? Ban ji ba. Akwai wanda baya son kayan daɗi. Alhamdulillah, kayan marmari ne. Wanda aka ce ko azumi ka kai sunna ta ce ka ci kayan marmari. Muna addu'a yadda Allah ya tara mu a nan, Allah ya tara mu girman jama'a. Yadda muka taru nan, Allah ya nuna mana ranar da za mu yi taro mu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cewa mun ci zaɓe a dukkanin mataku na jiha, na senatorial, na ƙananan hukumomi da na tarayyar Najeriya. Wane ne ɗan takararmu na tarayyar Najeriya? Domin mun fahimci cewar akwai ‘yan uwanmu da muke tare da su a Kano wanda ba dukkansu ne suke jin harshen Hausa ba. Akwai masu ɗaukan labarai da suka ce don Allah in za mu iya mu ɗan turance ko yaya. Alhamdulillah, ya isa. Our thanks, gratitude, and special thanks to Almighty Allah, by whose grace we are today assembled here this afternoon to witness the primary election in respect of my contest under the new political party platform, New Nigeria People's Party, NNPP. I wish to extend my special gratitude to all the delegates from all the 15 local governments of Kano Central Senatorial District for their affirmation and for their confirmation that I, Ibrahim Shekaru, be returned as the candidate of the Kano Central Senatorial District candidate for the 2023 general election. It is my pledge and commitment to accept this honor and this recognition, to accept this endorsement as the candidate of the Kano Central Senatorial District. We are going to continue our commitment in serving the entire citizens of Kano Central and by extension the entire citizens of Kano State and Nigeria as a whole.
I wish to extend my gratitude to all our party leaders at all levels, and in particular the leaders of the Kano Central Senatorial District for their leadership and for their recognition in my contest as the Senator of Kano Central. It is my prayer and hope that in Allah's wisdom, success will be our way in February 2023. Muna roƙon Allah mai girma, mai rahama, ya karɓi wannan zaɓe da muka yi, ya sa ya zama alheri a gare mu, ya zama alheri ga addininmu, ya zama alheri ga rayuwarmu. Muna roƙonsa ya ba mu nasara don girman zatinsa, don girma da darajar annabawansa, don girma da darajar littattafansa masu tsarki, don girma da darajar mala'ikunsa, don ƙauna da soyayya da yake wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Kullum muna tuna mutane cewar mun sani yawanmu ba shi ne lallai zai ba mu nasara ba, kuɗinmu ba shi ne zai ba mu nasara ba, dabararmu ba ita za ta ba mu nasara ba, ƙarfinmu da ikonmu da ɗaukakarmu ba ita za ta ba mu nasara ba. Wa zai ba mu nasara? Wa zai ba mu nasara? Don haka ya Allah, muna roƙonka don girman zatinka, don girman sunayenka, ka amsa mana domin darajar Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.